karama kinewa kwalliya ta shiga ta alfarma na yi rawa dinkiya ta sunan ki asama Mansur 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 na tarbo uba kauna rike ka adana babu dabo ka tsaya cak a zuci kashi na kai sabo kuma tsoho akan kake a rainin babu kwabo na amince gidan ka in zauna nai nisa ba na jin ku bar ma kira na sai na je gun masoyi rike ni da salama Mansur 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 soyayya gaskiya ce ya sanya in raina wanda yake har cikin ta ni ma da na zauna tarbiya ko a karshe ashe akan gane mai ita zan ta kanka da kansa san nuna yi dare ban masauki idan ki in kwana so ka shige har abinci zama ka kudin rama Mansur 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 Rike sirri sai mai sirri